Barkanku da kasancewa da mu a cikin sabuwar channel ɗinmu mai albarka mai suna daga mawaƙa. An samu wani labari ne a makafantar sadarwa wanda mutane suke ta yadawa a makafantar shirye-shirye da ake yada ta media. Akan wannan jarumi mawaki wato Sani Ahmad wai zai yi aure da jarumar da yake yin waka wato Fati Abubakar. Wannan jarumin mawaki ya fito ya faɗa wa mutane dalilin da yasa yake bidiyo da wannan yarinya. Ba yana bidiyo bane wai dalilin yana son ta a cikin zuciyarsa, yana yin bidiyo ne da ita dalilin harkar kasuwancinsa, amma shi a zuciyarsa ba son ta yake yi da aure ba. Abin da aka samu kenan daga bakin wannan jarumi Sani Ahmad. Hausawa suna cewa duniya zancen banza, daman ba a gama yi ma halitta ba har sai ka koma ga ubangijinka. Daman irin wannan tana kasancewa a cikin mutanenmu wadda suke yada irin wayannan jita-jita, a ce wancan ya mutu wannan ya mutu, wancan ya miƙe wannan ya tashi. Kada ka manta, kada ki manta ki danna subscribing, ka danna subscribing a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna daga mawaka domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ita ma wannan jaruma mai suna Fati Abubakar an yi mata tambaya akan wannan jarumin mawaki mai suna Sani Ahmad, sansa take yi ko kuma kawai tana yin sana'ar waka ne da shi. To abin da fito daga bakin wannan jaruma tana bayyana cewa gaskiya dai tana yin waka da Sani Ahmad ne a bisa business na rayuwarta, kuma tana jin daɗin yin waka da shi sosai. Kamar da yadda kuka sani, wannan mawaki Sani Ahmad mawaki ne na waƙoƙin soyayya wanda ya yi fice a ƙasar Najeriya, wanda yara da manya sun san shi akan wannan waka da yake yi saboda yana nishaɗantar da mutane fiye da yadda ba a tunani. Za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel tamu mai albarka, domin da wannan mawaki Sani Ahmad ya ɗora sababbin waƙoƙinsa za ku iya samu a cikin wannan channel ɗin, ko kuma mu gaya muku ku je channel ɗinsa ku bincika domin ku samu wannan sababbin waƙoƙin nasa. Saboda haka kada ku bari a baku labari, ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu, kai ba ma iya wa'annan labarai ba har da bidiyoyi na comedies na waƙoƙin Sani.